都醒了，给着都醒了，啦啦啦。Ndu ba ndu bi ye ne ye na Kuma ya chan zami Ar chan cha kya rai ne Ya ya zang ye ne So hi ya chi ta ki ya Nga zhu chi ya ta na chi Kuli mi na ta kai ka Da so chi kya rai ma ne Kiji to sing na, la la la. Ndu ba ndu bi ye ne ye na, kuma ya chan zami. Ar chan cha kya rai ne, ya ya zang ye ne. So hi ya chi ta ki ya. Nga zuchi ya tenachi Kuli mi na ta kai ka Da so chi ki nera yuha Kaga malin da kata Bani da lokacin yin magana da kai Saboda ni yanzu karatun SMC ina ne a gaba na Okay baki lokacin magana da ni kuma ai lokacin magana da ke dan haka ki ga makatin isa din naki sai in faɗa miki abin da ke cikin zuciyata am kaman Muhammad Hayrat dan Allah ka ga Kamis Kamis kuma a tashi nan ki ne zan je gidan ku neman sa kamar ya ban gane ba saboda yau kwana uku kenan ba zo makaranta ba kashar za a fara exam har baban sa ya zo neman sa a cikin makaranta baya nan ko me yake faruwa ne inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ka san me ya faru Ahmad ba sani ba ki ji to sana la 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 Ndu bi ye ne ye na Kuma ya chan zami Kai? Kalla malam wani irin rashin mutunci kenan Ta yaya zaka zo ni makarar manka ce zaka zo har cikin gidanmu kana neman ka taba min jiki? Taba miki jiki? Me zai yin jikin naki? Jikin gwagware ki ne da kinka taba shi? A'a, to me ya kai hannunka? Ni ba kai hannu a jikinki ba. Ha, kamar ya. Kamar ya kika sani. Ta yaya ban ganka bane? Ka taba da talla ni kai min shuru. Dakata ba da shin wani magana. Kamar ya. Ko cikin gidanmu kana neman ni maharam ka cira ga ne muka ta ni maharam miki ne okay kai da kai ni maharam miki ne me zan taba jikin naki me zan taba jikin naki wai me yake da shi zan taba jikin naki ba ki da ko zan taba jikin naki Inna lillahi wa inna ilaihi Allah ta shika ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Malam daga ina kake me kawo kana me kawo kana malam Allahu la ilaha illa Allah me kawo kana me gadi so ka ga tan min da gidanku dan banza gidanku dan wani ka tsaya ka bari ka tsaya ka bari ka tsaya ka bari ka tsaya sai anana sai ka tsaya dama dan iska ne rannan hede ya zo gidan nan na ka kyale shi mana na ka kyale shi mana kwanaki ba ka shigo gidan nan yanzu da ka kashe ki ba cewa ne ka fitar da shi da za ka dinga to bari a fita da shi kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un
amma mai gadin nan bai da mutunci, bai da tausayi, bai da imani. Kai jama'a, ina za mu kai kan mai gari a taimake ka a kawo kai irin wannan abu, kamar ba musulmi ba. Kai, la haula fi sha'atillah, ƙarshen duniya ya zo. La haula fi sha'atillah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bari in ƙarasa da kai gidana yanzu, bari in ƙarasa da kai gidana insha Allah. La haula fi sha'atillah. La haula wala quwwata illa billah. Lillahi. Amma ka san menene? Dan Allah dan Ubangiji wannan magana ya zama da gani sai ka bari kowa ya sani. Yanzu zan koma gida zan tafi ne gadin ina ya kaisa. Ka gani? Na gode. Shikenan bari mu koma. Shi ba a fitar da shi waje ko na fitar da shi waje wannan guri a ina ka a ina ka yadda shi ni ko ce ne jene da shi bakin hanya ye na rantsa idan baka ga mun inda kuje ka yadda shi ba wallahi a daga yau aikin ka ya kare a cikin gidan nan kudin ki da ni wallahi kike yayi kike yayi ba kike ka daukan aiki ba hajiya me gani ya zama dan iska wallahi ka ga mun wallahi idan baka ga mun inda kai shi ba wallahi furdinki da ni kike yayi ni shege dan kauye shegen kauye ne iska matsiyaci kwarai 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 ka ci kara zagi na an zage ka nace na zage ka kai abin da zaka yi tashi ka fita mana daga gida tashi tashi tafi shegen kauye da ma haka kuke karewa ban za ka wai haka zaka kare da yan fita daga a hannu tafi ka dawo ka gani ina sanin kamar akwai sauran mutum daya ko? Yes sir. Misafir. Okay. Matsalar shi ne wannan. Za mu ci gaba da abin da ya tara. A kafin mu fara zana wannan jarabawa namu ne yau, kamar yadda kuka sani cewa to every beginning must be ending. Ko? Yes sir. To wannan wata dama ce da kuka samu wacce kuka fata lokutan ku masu tsawo a baya to yau fa shine za ku yi amfani da damarmakin da kuka samu ne yin karatu tun daga shekarun da kuka bata na baya wannan shine final example ku a yau wanda ina so ku yi amfani da wannan damar ku tuno duk abubuwan da muka karanta a can baya ku yi amfani a nan da ya kasance ku samu kyakkyawan sakamako mu ma mu zama mun yi alfahari da ku so amma fa ku sani cewa no make up babu taimakeke ne kowane ya rubuta gwargwadon abin da ya karanta wanda ya sake muka kama shi
to ya sani cewa ya san kunci da zai kai bayan da shi ina da fatan ka dai you can start Matsala kace kuma ba za ka baje ka waje kai ba damuwa ta bane Duba dubi yanayi na komai ya canza ne har can cikin raine yaya zan yi ne Kiji tausayina ki karbe uzurina ki yarda da zancina ni ba zan ci mana ba Duba dubi yanayina komai ya canza ne har can cikin raine Yaya zan yi ne soyayya ce take yawa ga zuciya tana ciwo kullum ina ta kai kawo da so cikin rayuwa ne soyayya ce take yawa ga zuciya tana ciwo kullum ina ta kai kawo da so cikin rayuwa ne Duba dubi yanayina komai ya canza ne har can cikin raine yaya zan yi ne soyayya ce take yawa ga zuciya tana ciwo kullum ina ta kai kawo da so cikin rayuwa ne ba ta makoki ne ba wani taimako ba ta san taimako sai wace gane komai shi sai ta taimake ki kai ma ba ta gane komai yanzu burin ka riga ya cika an kore ni kai ma burin ka ya cika an kore ni
washin ke mutunci ko ku dabba ce ke kai ne ne dabba na tsare ki ni ba na tsare ki na tsare ka ban san ka mugu kawai Allah ya isa tsakani na da kai ni ma Allah ya isa tsakani na da ki oh ni ne da Allah ya isa ko kai na miki ni ma na maka Allah ya isa banya na tsare ki na tsare ki ka bu da ni ni ba ka bu da ni kai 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 ku mana haka ga banza mana ne ta ku yi ruwa ganin ko ba an kore ku ba to tunda kun kasa tsinin ko ma ai ku kwashi ka ku ta ko kai dan kai ai dadi soyayya ko ke je ai miki aure kai kuma dan wiwi kai kuma ka je ko wul baro ka samu ka dinga tura tunda ba ku da aiki kai ka sha wiwi kai kuma dan ga garshen soyayya ke uwarka eh shege mayan kudi tsinin ne Allah ya isa ke ma Allah ya isa Allah ya isa bazan yafe maka ba magani take nan munafiki na tsane ki ni ma na tsane ka juju kai da ja juju aga ya akai ne wai ya ba ku duku ta kamar kananan yara ku duku ta hanya a cikin amma sai sauran duku ku da eh ai ba ku jayi boss wannan na tsare na tsare ka ni ma na tsare ka to yanzu ku ba za a ba ku hakuri ku je ba wai ke ana fada miki shi ana fada mashi ba ku iya dauka kaddara a rayuwar ku kana kuma a ga menene next eh ba hakuri ake ba kina ta da jijiya sai ji da kai kai ma sai da kai Allah ya saki wai kai me Lagi fara? A hayaniya mana. Wallahi yuna mad bai wallahi. You are very stupid. Ha ba ya kake irin wannan abu. Ba ne wai magana wai da na fada. Ni na kanshi na bai wallahi. Kanshi na wallahi. Wallahi you are very stupid. Ka ji wannan gayan ka ji wa. Na haka. Stupid boy. Na mad bai wallahi. Ya gayan na mad bai wallahi. Ce kai mutum ba za a iya faɗi ma magana ba. Yes, yes. We are happy today, wallahi. We are graduated. Ban gan shi bai wannan ba eh bobo kurwa kamisiya mu dan yi hoto mana a ranka hoton nan ka share ko yi hakuri da Allah komai ya wuce kai komai bai wucewa ba mu dan yi hoto dan mana ya yo kai an mana shi ne mana ni hoto in ba naka bane ji malam wallahi ban san shi nasa bro sai abba ga mutum ne kuma ka dika wani kai sorry koi man just fine koi Ah bros, dan mu koma na. Ai, sun ce da Allah ku dauko koi. Yawan, mun nan ba mu da wani damuwa, shi ma ba gashi kuma ya wuce ba. Baba, to bari mu safi gaba ɗaya mana. Waya na ga da hanyar da boss da kamis suka yi. Muna gashi ya ya tayar sun yi hoto. A to ma ba mu tayar su kai mu zo mu hoton nan. Ah, boss kamis. Ce kuma bai wuce. Kuma bai wuce. Ai fa da ce kuma ya wuce boss. Zo mu hoto mana kamis. Ya kamata gaskiya ku zo. Ma yaje ni fa wannan nan fa. Ah soyi kai. Ko mai yau ne. Ko mai yau koi. Duk ba ana taro ba. Amma dan. Ya, afa. Dai mu kuma. Ga ta ga ni nan ku. Ki abin da kai. Kana ganin zaman ki kawo kai. Kana ganin zaman ki. Allah. Ga ta. Kai yi mana. Koi. Ku ji wannan Allah. Ke ki ta so ni wato mana. Kai. Ni ki jawo. Kuna yi ba? Na ce ga zo a yi. Kamis, sai mawon kuma. Wallahi ya yi a haƙura. Allah ki mai magana da Allah, wai mai a ciki. Haba da Allah. Ni fada. Thank you.
awa taya kike? Lafiya lau. Ya su mama? Lafiya tsala. Awa ta ga shawara mana. Me zai hana tunda Allah ya sa kin riga kin samu hoton shi? Ki je ki kai mishi ki same shi. Ire ta dalilin wannan hoton Allah zai sa ku daidaita. Bai ku wannan ba kawata. Ni matsala na da kani zan iya zuwa ya gulabanta ni ko ya tozarta ni ya gunya tani kin san shi shi zuciya ni zuciya kuma ni bazan dauki abin da fazi mun ba to tunda Allah ya diya sa kin riga kin gane kin kuma fahimci abin da yake nan so ya kamata ki je ki same shi kawata ta ya za a yi a ce ke zuciya shi zuciya ai dole cikin ku dole za a samu wanda zai yi hakuri haka ne za ku samu daidaituwa tsakanin ku Ni fa bari kici. Ko yawan fada mini kika ga muna yi. Ba wai na ba na son shi bane. Ina bala'in son sa. Akwai wani lokaci da dama. Ko sometimes ba yake gani na zauna. Idan har zan tuna da kai zaki ga. Suna rasa a duniya ne ka ko a lahira ne ka. So amma matsalan shi ne. Kije tausayi na.